to da Allah zai kawo mai sakwara ko mai sakwara ko mai dan wake, to inda Allah ya sa ta zo nan gurin da na riga na ɗaya babin da na ɗiba sai na ce ta samo canji kan ta buɗi ido na yana haka a guji. Salamu alaikum. A barka dai. Ya ga tari. Wallahi gaba ɗaya ban saba da zaman arewa. Ai ba za ka saba ba. Allah fa. Ba za ka saba ba. Saboda mu can kudu in dai kana so ka samu sakewa ka yi warkajani to sai can kudu. Allah sarki. Allah fa. Duk wani ya shege da wani ta'asa da wani Ware kuwa. Wannan in dai ka taka tattirin dan iska ne. To sai kudu. Kudu. Allah fa. To ai magana kake yi ba ka sa mata ɗan ba. Idan kana zuwa kudu kana neman arziki ko in kana zuwa kudu kana kuga abin tsiya. A kowanne haɗa muka yi. To ga neman arziki na arzikin da na tsiyar. Da na tsiyar gaba ɗaya. To in ka zo arzikin muna ni neman nan in ma habaci kake min in ma da ni kake wallahi tallahi zan ara zan yafa. Kai na kake zuwa. Na fi ka tsiya. Ina kake zuwa. Kai baka isa ni ka gaya min cewar wai dan yawon duniya ko kuma dan duniya ko kuma dan gidan magajiya ba. In ka zo ka nuna mana muna neman ilimi. In ka zo ka nuna mana karatu za mu nuna maka benfika. In ka zo ka nuna mana dan iska ne kai nan ma ne mu. Haka ne. Allah fa. Bangaren karatun hadisi a garin nan ba a kai ni ba. Bangaren karatun diwani a unguwarmu in dai a karanta diwani ne ba a kai ni ba. In aka zo bangaren karatun in dai kani a ce kani a ayaba annabi ba a kai ni ba. Ya kamata ka samu wanda ba dan garin nan ba kai zace a gaban gidansa. Shikenan. Masu garayafin suka zo a kofar gidanku suke sauka. Kware kuwa. Allah ban taba gana ana diwani a kofar gidanku. Lokacin da magajiya ta zo mai goge, gyatumar mu ce ta fara baiwa magajiya mai goge zannuwa. To. In ana maganar iskanci a kudu ko a ce an waye ko a ce an zabga iya shege ko an kuga abin tsiya. A kudu babu kamata. Amma idan na zo gida sai na zama silent killer. Ƙarya kake. Ba ruwana da komai. In dai maganar iskancin kudu. To. In dai maganar iskancin kudu. Haka ne. To mu ne iyayenku. Haka ne. Allah ka in ka je Lagos ko ka tafi Ibadan ko ka tafi Port Harcourt ko ka shiga Bayelsa ko ka dawo ka zo ka tsaya Onitsha ko ka je Enugu ko ka dawo ka zo Asaba ko kuma daga Asaba ka rinta ma ka shiga cikin Wari fara state to mu ne iyayenku. To barin baka labari ka gama. Ka gama. To bari let me give you a good story about me. A good history according to me daushe mai da baibai. To na iskanci a guri-guri da ban san adadi ba. Amma kaɗan daga cikin guraren da na sani na haddace na yi jotin ɗinsu na yi musu alama. Kaga ina da ɗa a gege. Ɗa irin na bariki. Ina da ƴaƴa a abbatuwa. Ɗan gaba da fata. Ƴaƴa irin na banza. Ina da ɗa a oloru kambi oloru guda ɗaya. Ɗa irin na banza. Idan ka je Shagamu ina da 4 irin ƴaƴa irin na banza irin na wofi. Idan ka karye ko kwana ka ɗauki hanyar nan za ka bar ƙasar nan in ka je Kwatano ma akwai wani in ka je bodar Togo akwai wani in ka je bodar ka ta Ghana wani guri da ake cewa da shi gurin da za a shiga Ghana boda kenan boda to idan ka je nan za ka shiga Ghana akwai wani guri nan ma ina da ɗaya idan ka je za ka shiga Cote d'Ivoire akwai 3 in ka je Cote d'Ivoire a Abubu akwai wani a Ajame akwai wani a Treshibil akwai wani a Fare da Kongire akwai wani when you be back to Niger a boda akwai su dewa the top here to kar ka tsara gaba it is enough kenan iskancin kafina to na fi ka iskanci din ni ban taba amma saboda ko harkar karatu duk abin da ka san kafin mutum kar ka faɗa man kana alafa laisa huwa inda ma'aiki haka wanda yace shi shine to ba shi bane saboda haka kullum muna roƙon Allah muna istighfari Allah ka yafe mana kaga yanzu wayannan yayan ko gona 10 ka bude za su nome haka ne to Allah ya kiyaye ka ja bakin ka kai shiru akwai yayan gaba da fatiya to ga tare je ka Allah ya kiyaye haka ne amin ashe baban yan iska ne anan kware kuwa a gindin ba dan kar in ja ka da nisa ba sai in ce ka tambaye gatimarka wa to jatima ta bata yi yawon duniya ba to karkare na mun wayo karka mun iskanci me ya sanyo magana jatima ta kware kuwa me ya sanyo magana ta if you go to your house ask your gatimarka ta san ka who is dancer baby za ka tambaye ta ni ne dancer guy dan sagai akwai rawar gidan disco kware ku ana daukan ku a talabijin when you go back to home ask your gatimarka gatimarka she know dancer guy about for the television ba ta shaida ka
abin da yasa ni bana magana da kai babu English a kanka, babu geography a kanka, babu history a kanka, babu chemistry a kanka, babu geography, babu biology. Amma mu nan dai bangare ake magana ta karatu, to sai dai kurin mai shiru. Dan lokacin da ne karatu na ma, lokacin dictionary ma a cikin wata marsandi ike zuwa. Ba yanzu da zamani dictionary ike zuwa a cikin jeep ko izo a homa jeep ba. Lokacin dictionary iya sa 3/4 izo a wata tsohuwar marsandi. Ni ne abokinsa in yazo zai ce da ni, "Shey you my friend, daushe good morning." Can I nace da shi, how can you hear your name? Ice, my name is dictionary. Nace, let me shaking you. Good, very good. Iza ma abokina, I think ba zan manta ba 1972. That was the year. Oh, nasty boy, seasonal vivo. Oh, ne, oh, restaman, seasonal vivo. Oh, rusty boy, seasonal vivo. Oh, honorable, oh, must buy, seasonal vivo. Oh, rusty boy, seasonal vivo. But a gun badai, oh, rusty, oh, rusty boy, seasonal vivo.